Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Al'ummar cikin wannan gida barkanmu da sake saduwa wannan lokacin. Al'umma ga sirri na shigar da soyayya cikin zuciyar masoyi. Idan kana tare da yarinya ka fahimci kaman ba ta son ka amma dai kawai tana alaƙa da kai don dole ne, to ga sirrin da za ka yi a sanyi soyayyarka ta shiga ranta. Haka ke ma in kina tare da saurayi kina son shi, kika fahimci kawai yana son ki irin ko oho, to wallahi in kika yi wannan sirrin soyayyarki bai san lokacin da za ta shiga ransa ba ma. Sirri ne na shigar da soyayya kawai nan take. Yadda ake yin sa shine ana wurdin iyyaka na'budu iya nan, sai ya hayyu ya qayyumu iya nan, sai ya wadudu iya nan. Adadin duka jumlatan duka ake ɗaukan sa yadda na faɗa haka ake ɗaukan wurdin amma duka a sanda ɗaya. Za ka yi wurin 313 ƙafa 313 amma duk 100 idan ka zo duk 100 za ka ambaci sunan wanda kake so ka sanya soyayyarka a ransa. Billahi lazi sirri ne kai tsaye yake sa soyayya a cikin zuciyar masoyi, amma son samu sirrin lokacin da ka fahimci mutum. Idan kika fahimci mutum mai baccin dare ne, to ki tashi a lokacin ki nafila raka'a biyu ki wannan wurdin duk 100 ki kira sunansa. Idan kuma kika fahimci mutum mai baccin safe ne sosai, to wannan sirri ne wanda zai shigar da soyayya, kawai zai ta tashi yana jin soyayyarki tana ƙaruwa a ransa, ko kuma za ta na tashi tana jin soyayyarka tana ƙaruwa a ranta. Wannan an ba da shi saboda annabi. Sirrin gashi nan yadda yake, yadda na ambaci wannan iyyaka na'budu, ya hayyu ya qayyumu, ya wadudu, duka haka za ka ɗauka. Sai ka, in kuma ka so kana so abin yayi tasiri yayi ƙarfin gaske ko kuma ya miki ƙarfi ya shiga yadda kike so da wuri, to kina tofawa a ruwa sai ki samo zuma ki zuba a ruwan, sai ki tofa wannan ayoyin da na faɗa guda 3 nan a ruwa duk 100 ki kira sunansa. In kika tofa sai ki ɗauka lokacin da kika tabbatar yana bacci ki sha. Wallahi za ku ba mu labari, mun ba da shi saboda Rasulullahi.